a masana'antar Kannywood mahaifin Fati Karishma mahaifi yake a gurin kowa da kowa, kuma na yi bidiyo yau ba fi kwana 5 ba akan rashin lafiyan mahaifin Fati Karishma, wanda har da yawa sun kikira ni a waya, wasu ma sun gaggaya min bakaken maganganu, kai ina ruwanka, waye mutu waye tashi. No, duk wanda Allah ya jarabce shi da larura ta rashin lafiya irin wannan wanda aka yi ta jinya, ba abun kunya bane a fito a yi bidiyo a nema mar taimako. Kuma na yi kira ga manyan masana'antar Kannywood, wasu daga ciki, kuma wato alhamdulillah, kun san shi shugabanci da kuke gani a rayuwa a koda yaushe lalle idan kai shugaba ne wallahi shugaba ne, sannan kuma ba kowa ne yake amsa suna shugaba ba, sai wanda yake yin abin da ya dace kuma wanda yake tausayin al'umarsa. Alhamdulillah, na yi bidiyo kuma jiya ina kan hanyata ta zan zo biyu, sakamakon akwai rabe-raben kayan abinci da ubangidana Honorable Muktar Betara Aliyu yake yi kamar yadda ya saba a constituency sa. Ina hanya Fati Karishma ta yi ta kira na a waya, daga bisani na sauka lafiya, muka yi waya da ita, tana murna, ta ce min Ali Nuhu ya kira ta, kuma alhamdulillah kiran da Ali Nuhu ya mata ba ma ya kasar, amma ya kira ta da bakuwar lamba ta kasar waje, kuma ta ji daɗi sosai. Ali Nuhu ya ce ta turo account number, ya tura mata makudan kuɗaɗe. Ali Nuhu ya ce a yi gaggawan kai baba asibiti, ko ma wani asibiti ne mafi kusa, sannan kuma kuɗin da ya tura idan bai isa ba ma a sake mar magana, zai ƙara, zai ɗau nauyi, ko na ce ya ɗau nauyin rashin lafiyan baba. Kuma ashe fa jama'a kar ku manta, kafin fa nayi wannan bidiyo na neman taimako, ashe a baya ma Ali Nuhu ya ɗan taimaka musu. To kun ga ni sakona anan shine jama'a, wallahi wannan duniyar is a temporary place. Permanent waje kowa riga da ya sani lahira ce. Mu kyautata. Daga lokacin da Ali Nuhu ya samu kujerarsa ta MD a masana'antar Kannywood, lalle akwai mutane da yawa da basu ji daɗi ba, amma ina so ku sani fa, wallahi tallahi zaman Ali Nuhu a matsayinsa na MD, irin taimako da yake wa mutane, kai ni akwai wayar da muka yi da shi yau ba fi sati ba, yake ce min wallahi ba na a iya yau mutanen da wannan ya zo ya ce min ɗansa a asibiti ba lafiya, wannan ya ce mahaifiyarsa, wannan ya ce yana da larura, wannan ya ce ba abinci, ya ce wallahi a rana ɗaya sai ya kashe naira 500,000. ya ce nawa albashinsa, nawa yake ɗauka. Na ce mara gaskiya ne yallaɓai, kuma dama kai na al'umma ne, kafin ma ka samu wannan kujera ta MD dama kana yi. So saboda haka ranka daɗe, kada kai ƙasa a gwiwa, kana gina lahirarka ne. Wallahi tallahi na rantse da Allah wayar da muka yi da sarki Ali Nuhu kenan. Kuma yanzu bidiyon da na yi wa mahaifin Fati Karishma, tsohuwar jarumar Kannywood, wanda take fama da rashin lafiyar mahaifinta da kuma rashin kuɗi sakamakon rashin lafiyar arzikinta gaba ɗaya sun tafi. Kuma alhamdulillah Ali Nuhu muna godiya yadda ka jajirce akan wannan dattijo, kuma Allah ya saka wa da gidan aljanna. Kar ku manta sauran al'ummarmu na Kannywood waɗanda Allah ya rufa musu asiri, irin su Adam A Zango, irin su Abdul Amat, irin su Hadiza Gabon, irin su Naziru Sarkin Waka, su Ali Jita, su Umar M Sharif, su Ado Gwanja, duka duk wanda Allah ya rufa mar asiri, da wanda na ambaci sunansa da wanda ba ambata ba, da kuma shi wato sarkin mawaƙar ƙasar Hausa Dr. Alhaji Dauda Kahutu Rarara da matarsa Aisha Humaira, da ma duka wanda ban kira sunansa ba, dan Allah dan Annabi, har yanzu kofa a buɗe take, ku taimakawa wannan baiwar Allah. Dalili anan shine, na rantse da Allah lokacin da na je duba baban Fati Karishma, wallahi ba wai ina tona asiri bane, a'a wallahi nayi ne domin Allah, amma na rantse da Allah ni da kaina a gurin sai da na ɗauki kuɗi na bawa wannan dattijo, yace kunu yake so ya sha, a gurin ya aika a siyo mar kunu. Wato ina nuna muku halin da suke ciki. Bayan rashin lafiyar akwai rashin kuɗi, akwai irin, kun gane ai abinda wannan tsoho za a bashi wanda ran shi yake so, wallahi tallahi babu. Kuma bari ga muku wata magana ku ji jama'a, wannan abin da yake faruwa fa, kada ku yi tunanin ku ce wai wai me yasa yan Kannywood kullum su ake nema wa taimako, su ba su da haɗin kai, su kaza, ba haka bane ba. Wallahi tallahi ana yi, kawai dai larura ce, kuma dama no condition is permanent, kowa ya riga da ya sani.
so dan Allah dan annabi ragowan yan masana'antar Kannywood dan Allah ku taimaka. Kowa na san yana da lambar Fati Karishma, kuma koda a wajen Kannywood kake kaji abin ya taba zuciyarka kana da niyan taimakawa, dan Allah ka taimaka, ga account number na Fati Karishma na saka shi, dan Allah dan annabi a taimaka jama'a. Wallahi in dai Allah ya rufa ma asiri to ka gode wa Allah, kuma insha Allah in Allah ya yadda za mu ci gaba da yadawa ba don kowa ba saboda Allah ya tashi kafadin shi baban Fati Karishma. Muna godiya Sarki Ali Nuhu, kuma duk waɗanda suka ci karo da wannan bidiyo dan Allah dan annabi din dai kana da hali ka taimaka. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.